Congratulations fa hajiya. Masha Allah. Amma dai wannan shine na farko ku? Ina mijin nata? Likita wani irin magana kake yi haka? Hajiya na tambaye ta kuma ke kin tambaye ni. To ai dole in tambaye ka. Kina nufin ba ta da miji? Ok to, na gane. To ciki ne da ita. Ci me? Ciki. Ciki. Me haka hajiya? Me haka? To wannan kokarin dukan tan da kike kokarin yi, ai sai zubar da cikin. Idan ban dake ta ba, kana so in goya ta ne? Goya ta kake so in yi? Wannan abu kunya ta ja mana? Dakata hajiya, wannan abin da kike kokarin yi idan ya zube yana iya jaza mata da matsala. Gwamma ya zube! Gwamma ya zube! Wani